ganguna. Assalamu alaiki, daure ki wayo ki ga bako kika yi ko farki ne na bubbuga, daure ko kaɗan ga idan ki ga daga kallon shi nai a nesa zuciya ya buga, hakan ya sa sanki ya kutsa ya shiga kamar ruwan sama aka yaddiga, daure ki bani dama yo shiga zuciyar ki nema mu zaman guda. Me farin idanu damkar ya walƙiya, me farin idanu damkar ya kankara, me farin idanu ke ce masoyiya, da farin idanu kika sace zuciya. Zuciya ta ke da ke bida ganin da na miki fari, ki yarda duk abin da na yi faɗa, tare da ni akwai alkhairi, zan baki koren zuma kiyo siɗa, ni zan zamo miki cikon buri, ki zagaya dangi kiyo faɗa, samu kyakkyawan labari, inda rai tsada numfashi za mu kai ganta a duniya. Me farin idanu damkar ya walƙiya, me farin idanu damkar ya kankara, me farin idanu ke ce masoyiya, da farin idanu kika sace zuciya. Aure a bar wani ke a zuciyata walla ba kamar ki, akan kina minta in zama farki, kuma wuya walla ban ganin ta danki, sai dan marani dai kan kina yi sirki, ni idanuwa na ba su gane komai sai ki na yi kallo madubiya. Me farin idanu damkar ya walƙiya, me farin idanu damkar ya kankara, me farin idanu ke ce masoyiya, da farin idanu kika sace zuciya.